وجدك يتيما فآوي. أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهك ينقوانا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي هدواء وانا مسلاتي من البركة مسلاتي إحياء السنة دكينا نغور ومجا وانا غرينا من البركة نا كانوا وانا يمتينا لاربا yau 5 ga watan Ramadan hijira annabi sallallahu alaihi wasallama 1446 wanda kuma ya zo daidai da 5 dai ga watan uku shekara ta 2025 a lissafin miladiyya a wannan majalisi da muke tafsirin alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan wanda idan ba a manta ba muna cikin tafsirin suratu Maryam alaiha salam. za mu tashi daga kan aya ta 46 amma dai gabanin mu fara tafsirin ayoyin kamar yadda aka saba akwai 'yan tambayoyi da suka zo hannu kuma tambayoyin suna da muhimmanci ne shi sa mukan karanta su musamman za a tace in aka samu wanda suke da muhimmanci za a samu karuwa yayin da aka amsa su shine mukan amsa su saboda haka a gurguje ko da guda uku za mu samu makaranta insha Allah ko abin da ya sauwaka. Wannan ta yi tambaya cewa a yin addu'a a cikin sujjada shi ya fi ko kuma mutum ya ɗaga hannu a wajen sallah ya roƙi Allah wanne ne ya fi yayin da zai yi addu'a ma'ana da ta yi addu'a a cikin sujjada da kuma ta bari sai ta idar da sallah ɗin ta ɗaga hannu ta roƙi Allah wanne ne ya fi. Abinda za a ce mata za ta iya haɗawa duka ta yi a cikin sujjada ɗin sannan bayan ta idar da sallah ta ɗaga hannu nan ma ta roƙi Allah duk gurare ne na amsa addu'a don kowanne hadisi ya zo a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa cikin hadisi ingantacce ya ce wa amma sujudu fajtahidu fi du'a'i fa qaminun an yustajaba lakum. Manzon Allah ya ce amma sujjada ku nace da addu'a a cikin sujjada ya dace a amsa muku addu'a da za ku yi a cikin sujjada illa iyaka kawai sabanin da malamai suke yi shin a cikin sujjada dole ne sai ka roƙi Allah da larabci ko kuma kana iya roƙa da kowane yare. Wasu malamai suna ganin dan a faɗaɗa rahamar Allah kuma ba yaren da Allah baya ji don haka suna ganin babu laifi ka roƙi Allah da Hausa a cikin sujjada ko da wani yare ko da yarbanci ko da inyamuranci duk da yaren da kake ji suka ce babu laifi ka roƙi Allah da wannan. Amma gaskiya magana mafi inganci a wannan matsala ɗin shine ba a yin wani yare da ba larabci ba a cikin sallah. Wannan magana ta fi inganci. Baya halatta mutum ya roƙi Allah a cikin sallah da wani yare ba larabci ba. Duk wanda zai ce ma ya halatta ka roƙi Allah da Hausa ko da wani yare a sujjada sai ya kama wani dalili. Domin al'asulu shine komai a yi shi da larabci a cikin sallah. So da haka zance mafi inganci sallah Allah ya keɓance ta cewa ba a yin wani yare sai larabci tun daga Allahu akbar larabci ne ba za ka zo ka ce Allah mafi girma misali ka yi da Hausa ba. Sannan tasbihi larabci ne karatun alkur'ani komai larabci ne to so da haka addu'a ma a cikin sujjada ka yi da larabci. Idan ba ka da larabcin da za ka roƙi Allah watakila a cikin sujjada sai ka je ka koyi larabcin ko a koya ma daidai inda kake so ka rika roƙa a gaya ma da larabcin ka haddace ka rika roƙon Allah da shi a cikin sujjada. Dan da zarar ka kawo wani yare a cikin sallah ba larabci ba to ka zo da wani bakon abu sai a buƙaci ka kawo dalili wanda ba za ka iya kawowa ba. Idan kana ganin kai baka iya larabci ba kuma idan aka ce ka roƙi Allah a nan sai dai in ba za ka yi roƙon ba to sai ka bari sai an idar da sallah. Idan aka idar
ka riga ka fita daga sallah bayan ka yi tasbihi astaghfirullah astaghfirullah sau uku da ya tabbata a sunna Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram ka yi su la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd ka yi tasbihin nan 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 33 cikon na 100 ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la zuwa karshe ka yi ayatul kursi to a lokacin bayan ka gama waɗannan sai ka ɗaga hannu a lokacin ka roƙi Allah bukatunka kaga anan ka idar da sallah ba wanda zai ce ma dan me kai Hausa in ba za ka iya roƙa a cikin sujjada da larabci ba ka bari an idar da sallah shi ma mahalli ne na amsa addu'a ina jin muna gane sabani ne na malamai amma wannan magana ta fi inganci cewa ba a roƙon Allah da wani yare a cikin sujjada sai da larabci in baka yi larabci ba ka bari a idar da sallah sai ka roƙi Allah a wajen sallah saboda haka wannan mai tambayar za ta iya yin addu'ar a cikin sujjada ya dace a amsa mata Allah yana cewa wasjud waqtarib kayi sujjada ka ƙara kusanci zuwa ga Allah don haka lokacin ne na amsa addu'a shi ma bayan mutum ya yi sallama daga sallah shi ma akwai hadisi na hadisin Imran bin Husayn an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyu du'a asma wace addu'a ce Allah ya fi sauraranta Allah ya fi karɓarta manzo Allah ya ce fi jawfil laili wa duburus salawatul maktubat manzo Allah ya ce addu'a da zaka tashi kai ta tsakar dare kowa yana bacci ka tashi a lokacin ka roki Allah Allah ya fi amsa wannan addu'a sannan wa duburus salawatul maktubat da kuma bayan salloli na farilla saboda haka bayan sallar farilla shi ma lokaci ne na amsa addu'a amma ana son sai ka fara yin waɗancan tasbihan astaghfirullah astaghfirullah zuwa ƙarshe sannan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah bukatunka ka gama wata ibada mai girma to akwai sa ran Allah ta'ala ya amsa ma abin da za ka roƙa wannan shine a takaice abin da ta tambaya ko a sallar nafila inda ya salla ce ba za ka yi wani yare ba sai larabci wannan zancen ya fi inganci gaskiya ko a sallar nafila ita ma sallar nafila ai sallah ce idan mutum ya ga bai iya larabcin da zai roƙi Allah ba akwai guraren amsa addu'a da dama akwai tsakar dare sai ka tashi tsakar dare ka yi da Hausa ɗin akwai lokacin buɗe baki yanzu ana azumi da zarar ka yi buɗe baki sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah shi ma addu'a ce da manzo Allah ya ce ba ana amsa ta akwai tsakanin kiran sallah da iqama manzo Allah ya ce addu'ar da duk mutum zai yi tsakanin kiran sallah da iqama ba a mayar da ita ma'ana ana karɓar ta bayan an yi kiran sallah kafin a tayar da iqama ka ɗaga hannu a lokacin ka roƙi Allah shi ma addu'a ce da ake amsawa ga sunan lokuta na amsa addu'a da dama a cikin sallah dai ba a da wani dalili ne da ya nuna za a iya yin wani yare ba larabci ba shi yasa malamai suke cewa mafi kyau a yi da larabci gaskiya in ba a iya larabci ba a barin an idar a nemi wasu lokutan na amsa addu'a sai a roƙi Allah a lokacin shi sa na kawo muku cewa saɓani ne na malamai wasu malamai sun ce ana iya yi amma maganar su gaskiya ba ta da ƙarfi akan ta waɗancan malaman so da ko da sallar nafila ce ba za ka roƙi Allah da wani yare a cikin ta wannan magana ta fi inganci gaskiya kuma mutane suna abin nan shi larabcin ba sai ka je ka koya ba haka ke zuwa koyi turanci ba yanzu ba gashi na an buɗe su jan maja su wane ne wani koda yana wasu abubuwan amma zai nemi lokutan da baya da wani abu ko ya je da daddare ya shiga makarantar koyon turanci to me yasa ba zai shiga na koyon larabci ba don ya rika roƙon Allah a sujjada da larabci abin da yake da alaka da addinin ka ai ba za ka yi wasa da shi saboda haka sai ka je ka shiga makarantar koyon larabci ita ma in yar ke zuwa ka shiga ta koyon turanci dan business ɗinka da wasu abubuwa sai ka je ka shiga makaranta ta koyon larabci ko ka samu wani ya sayyadi a unguwarku ya buɗe muku aji duk asabar da lahadi ku rika biyan sa yana koya muku larabci to duk wannan duk abin da mutum ya damu yana so iya ba zuwa yake biya kuɗi a koya masa ba to larabci shine bai da kimar da mutum zai je ya koye shi abin da yake da alaka da addinin ka idan ka koyi larabci na akwai fa'ida da yawa yayin da ake huɗuba da larabci tun kan a zo fassara da Hausa kana jin me ake cewa abin da yasa ake fassara huɗuba din nan yawanci da larabci saboda galibin mutane ba sa jin larabci in ka zo kai da larabci kusan kashi 90 ko 90 ma da tara na wanda suke zaune a masallacin ba wanda yake jin bai kace galibi kusan kashi 1 ne ko 2 suke iya jin bai kace kaga dole a nemi a fassara amma in ka je ka iya larabci baka buƙatar sai an fassara larabci yana da muhimmanci yan uwa ayi kokari
a koye shi yadda ake biyan kuɗi ana koyon turanci, kamata ya rika ware ajujuwa ana ba malamai kuɗi na su samu su rika zuwa suna koya mutane larabci don mutane su fahimci addinin su yadda ya kamata. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan tana roƙon Allah ya kamata mutum ya rika yin tasbihi, ina jin ko jan carbi take nufi, a kwance ko dole sai a zaune. A duk wanda mutum ya yi ambatan Allah kana iya yi a zaune, kana yi a kishingide, kana iya yi a kwance ma. Allah ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah ya ambata wanda suke ambatan Allah qiyaman suna tsaye, wa qu'udan suna zaune ma suna ambatan Allah, wa ala junubihim suna kishingide ma suna ambatan Allah. Saboda haka ambatan Allah a kowane yanayi zaka iya ambatan Allah, a kwance kake, a kishingide kake, a menene duk kana iya ambatan Allah, babu wani abu. Sai wannan tana cewa ta samu tsarki daga jinin al'ada kenan, amma bata san lokacin da ta samu tsarkin ba, sai da la'asar ta tabbatar da cewa ta samu tsarkin. Shine take cewa wai shin sai ta rama sallah asbahi da azhar da la'asar ne, ko kuma wace sallah ce take kanta? A yawancin macen da ta san kwanakin da take yi na al'ada, kuma ta san kwanakin da take ganin cewa za ta iya samun tsarki, so da haka idan yinin da take ganin dama ta san kwanakinta, ta san cewa kwana kaza nake yin jini, kuma a yini na kaza nake sa ran zan samu tsarki, to idan wannan yinin ya zo to za ta iya dubawa ta gani, idan ta ga alamar tsarki din to shikenan daga lokacin za ta fara yin ibada. Idan azahar lokacin ta bai fita ba a lokacin, to za ta yi sallah azahar. In azahar ta wuce la'asar ta zo sannan ta ga tsarki, to a gurin wasu malamai suna cewa za ta yi azahar da la'asar, suka ce saboda lokacinsu suna haɗuwa, ma'ana suna tarayya a wasu lokuta. Sanda azahar za ta zama laruri, sannan ita kuma la'asar ake samun muhtarinta. To amma dai magana ingantacciya ta malamai shine kowace sallah tana da farkon lokacinta, tana da ƙarshen lokacinta. So da haka idan lokacin sallah ya riga ya fita, to shi kenan ba magana a ce ta rama sallah azhar. Yanzu misali idan mace ta ga tsarki yanzu din nan, kaga yanzu an yi sallar la'asar, sai mace ta samu tsarki yanzu, to idan ta yi wanka la'asar kawai za ta, ba za ta rama sallah azhar. So da azhar ta riga ta wuce kafin ta ga tsarki. Wasu malamai suna cewa tunda suna haɗuwa a lokaci za ta rama har azhar, amma zance mafi inganci la'asar kawai za ta rama, tunda azhar ta riga ta wuce. Haka nan idan ta ga tsarki bayan sallar isha'i ta yi wanka, to isha ce kawai take kanta, amma ba za ta rama a sallar magariba ba, saboda kowace sallah tana da farkon lokacinta, tana da ƙarshen lokacinta. Saboda haka duk da cewa wasu malamai suna cewa za ta yi sallar take baya, amma magana ingantacciya shine ba sai ta rama wadda ta wuce din ba. Saboda haka sanda ta ga tsarkin, to shikenan sai ta ɗauka daga lokacin ne ta samu tsarki, sai ta fara yin ibada daga wannan lokacin. Idan lokacin isha'i ne, to ta fara yin sallar isha'i, ba sai ta rama sallar magariba ba. Wannan magana ta fi ƙarfi cikin maganganun malamai. Wannan kuma kamar addu'a take yi da fatan alkhairi ga wanda yake ɗaukar nauyin wannan karatu da ake sawa a kafafen watsa labarai. Mun faɗa jiya ana sawa a gidan rediyon a tarayya na Pyramid Radio, ana sawa karfe 10 zuwa 11. To ina jin ko suna bibiyar karatun ne, shine take addu'a wai ga wanda ya ɗau nauyin karatun, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa buɗi, Allah kuma ya tsare shi, ya yalwata masa dukiyarsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Da sauran wanda suke ɗawainiya ma wajen karatun ya zo ga mutane, Allah ya saka masa da alkhairi baki ɗaya. Shi kuma wanda yake ɗaukar nauyin karatun, Allah ya yawaita mana irinsu a cikin al'umma, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara wa dukiyarsa albarka, Allah ya yawaita mana irinsu kuma a cikin al'umma. Sai wannan ta ƙarshe, ita kuma tana cewa wai
lokacin da ta zo take yin sallah tana yawan samun waswasi idan tana cikin sallah. Kamar misali yanzu ta yi raka'a ɗaya sai ta ga kamar ta yi raka'a biyu ne, sai ta shiga tunani. Idan ta yi raka'a ɗaya sai ta riga ganin kamar raka'a biyu ta yi, sai kuma ta shiga tunani to ya za ta yi, ya kamata ta yi don ta daina wannan waswasi ɗin. To waswasi dai malamai sun ce maganinsa shine watsi da shi, ba abin da ya kai watsi da shi maganinsa. Misali shaidan yana yawan zuwa yana sama waswasi, to abin da ya kamata ka rabu da shaidan. In ya ce ka yi raka'a biyu sai ya zo ke ce ma ai ɗaya kai, ka rabu da shi kawai ka ce biyu kai. Idan ka rabu da shi kai watsi da abin da yake kama na waswasi, to zai rabu da kai. Sannan kuma idan mutum yana sallah sai ya samu waswasi cewa shi raka'a ɗaya ko biyu yayi, to ya bar shi a cewa ɗaya yayi, ya gina akan yaƙini. Duk sanda kai tunanin biyu kai ko ɗaya, to ka tabbatar ka yi ɗaya kenan, to sai ka bar shi a matsayin raka'a ɗaya kai, sai ka ciko raka'a ta biyu. Idan ka idar da sallar sai ka yi a sujjada qabali. In ka idar da sallah sai ka yi sujjada, ko ka yi sujjada ba'adi in ka idar da sallar. Sannan kuma idan shaidan yana yawan kama, yadda mutum zai rabu da waswasi a cikin sallarsa, ya zama sallarsa tana kusa da irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda sallarka ta zama kusa da irin ta manzon Allah, to kana samun sauƙin waswasi. To kaga wannan ya nuna sai ka koyi irin yadda manzon Allah yake sallah kenan. Ka yi ƙoƙari ka yi sallah inda zaka sa sitira, kada ya zamanto shaidan yana zuwa yana ƙetara ma sallah. Wani za ga zai sallah ba zai sanya sitira ba, in kai magana sai ya ce ai baya zaton wani zai zo ya ƙetare sallah a cikin ɗaki ne ko a wani guri. Ana san inda za ka yi sallah ya zama to akwai sitira a gabanka. In a masallaci ne kana iya matsa can gaba ka yi sitira da bango ko da irin abin nan, irin filas ɗin nan na masallaci, ya zama to dai kana sanya sitira. Amfanin sitira ko da wani ba zai wuce ba, shaidan ba zai zo ya ƙetara ma sallah. Wata rana kamar yadda hadisi ya tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah sai a ga kawai yayi haka kamar ya ci kwalar wani, sahabbai kuma ba su ga kowa ba. Sai da aka idar da sallah sai suka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzan Allah mun ga kai haka ka dunkule hannu kana sallah kamar ka ci kwalar wani. Sai manzan Allah ya ce shaidan ne yazo yake so ya ketara mun sallah. Shi manzan Allah yana ganin su ba su gan shi ba, ya ce shaidan ne yazo yake neman ya ketara mun sallah, saboda haka na ci kwalarsa. Manzan Allah ya ce har sai da abun nan danshin yawun bakinsa ya zubo akan hannuna. Manzan Allah ya ci kwalar shaidan ne. To kaga kai yanzu in baka sa sutura ba, shaidan yana iya zuwa ya ketara, kai baka ganin sa, zai zo ya ketara ma. Kaga shine zai ta sama waswasi, yana sama tunane a cikin sallah. Da zarar kayi kabbara kai kokari kai yadda manzo Allah yake yi. Manzo Allah in ya daga hannu ya sauke yana dora hannunsa akan kirji, ya dora hannun dama akan na hagu, ya dora sa akan kirji. Sannan zai yi du'a ul istiftahi, addu'a buɗe sallah. Subhanakallahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Ko kai wannan ko kai wata, kaga duk wannan sallar tana kusa da ta manzon Allah, duk da ba wajibi bane, amma yin irin waɗannan zai nisanta ka da ne. Sannan ka rika sallar kana kotan kursiya, Allahu akbar Allahu akbar, shi ma ba zai a'a kari ka kwatanta yadda manzon Allah yake, ko da ba za ka iya irin nasa ba dai, ka akalla ka nutsu a cikin wannan sallar da kake. Kayi ruku'u ka nutsu, kowane kashi ya koma inda yake yayin da kai ruku'u. Gada ولسوف يعطيك ربك فترضي ألم يجدك يتيما فآوى